Wata sabuwa, wani malami ya goyi bayan wata 'yar Najeriya da ta zagi 'yan Niger. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon don jin wacece da kuma shi wannan malami da ya goyi bayan nata. Idan wannan ne zuwan ka karo na farko izuwa wannan tasha, to kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar kararrawa domin samun sabbin labarai da suka shafi kasar Hausa, masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood da ma al'amura da suka shafi duniya baki daya. A makon da ya gabata ne dai aka samu wata 'yar Najeriya da ta zagi 'yan Niger, wanda a ƙarshe kuma ta yi da na sani ta fito ta nemi afuwan su 'yan Niger. Amma sam su 'yan Niger din sun ki haƙura, kullum sai sabunta bidiyo suke suna zagin ita wannan yarinya gami da ciwa Najeriya mutunci. Hakan ne har zika wata 'yar Najeriya a wannan karin ita ma ta fito ta ci musu mutunci, inda take nuna musu cewa san ba su da haƙuri, ba sa yafiya, sai ka ce su ba musulmai ba. A lokacin da aka taba fiyayen halitta sallallahu alaihi wasallam, ba wani dan Niger da ya fito ya yi korafi ko ya nuna fushinsa, sai da aka zagi kasar su. Hakan kuma ya harzuka su 'yan Niger din sun sake dawowa, inda suka ci gaba da zagin ita wannan 'yar Najeriya. A gefe ɗaya kuwa an samu wani malami mamallakin YouTube din Al-Furqan Wata, inda ya goyi bayan ita wannan 'yan Najeriya da ta yi kyakkyawan magana, inda ta ce a lokacin da aka zagi ko kuma in ce aka yi batanci ga fiyayen halitta, ba wani daga cikinsu da ya fito ya nuna fushinsa sai a wannan lokaci da aka zagi kasar su. To shi ma dai wannan malamin 'yan Niger din ba su kyale shi ba, inda sun ci gaba da fitowa shi ma suna mayar masa da martani na cewa me yasa ya goyi bayan ita wannan yarinya wadda ta ce 'yan Niger ba su da haƙuri ko kuma ba sa yafiya. To fatan mu anan shine Allah ya takaita wannan masifa da ta kunno.